Wata Larai ta iya wake da shinkafa. Ni ba tun da na fara sana'a gadin na a na fara. Kusan mai gida mugun munafiki ne ake samun ido. Dan daka ɗin ce ne. Duka wani nake dakon baiwar Allah ne. Salamu alaikum. Mahaya Allah, a haka lamari ye. Ai tun da nake jiran ki fito. Wallahi kan ta gani tsurar kaunar ki ce na zo in yayyafa miki da. Ai na dade ina kina firgita na unguwan na ai. Mu kun kaunar ki nake ina son ki. Wallahi. Amma malaka kana da hankali? Ai gaske. Kana gani na da ciki ai ka san je mata aure. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ai da kai kula wanda dadi ka san wata mai ciki. Ai kina son ma ka ga kulawa da soyayya. Yanzu in bukar in girin karshen jakuban nan kake nema ka nemo mai ciki yayi. Wallahi gobe ba nake so ci. Ai ga mata ko taura ko kuma wannan magariya. Wallahi tallahi ai ki ba da lokacin ki kawai a samu ai lamarin. Amma gaskiya yanzu dai na tabbatar kai mahaukaci ne baka da hankali. Ban gane mahaukaci ba. Zaka bar nan ko sai ranka ya baci. Ban gane Da aure na? Auren ki na banza ka ga mun aure. Wani zani kawai. To nawa ake? Yanzu dai zan maka gargaɗi. Na ƙarshe. Miji na soja ne. Wallahi idan ka bari ya zo ya same ka a wannan gurin wallahi kashin ka ya kuce. Da haka ka bar nan. Ce su sai karɓo Najeriya yanci. Su suka karɓo. Ka tsaya manan ka isa. Bayan ci gaba da sana'a ta ko barin unguwan ma zan wallahi. Da wanda ya ta sani a bala'i.